Masu kallon mu barkanku da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifin jarumi Ibrahim Mai Shinku rasuwa, wanda haka jama'a suka ɗauka kuma haka jama'a suke ta yayyadawa. Wanda kuma a zahirin gaskiya ba mahaifinsa bane ba ya rasu, duk da cewa dai ta wani fannin ta wani ɓangaren za a iya cewa mahaifinsa ne, wanda a addinance ma haka take, amma kuma kawunsa ne. Duk da dai cewa dai kawun mutum yakan iya kiransa da babansa idan har mahaifinsa baya raye. Haka zalika duk da cewa dai mahaifin jarumi Ibrahim Mai Shinku yana raye. To don haka dai a wannan daidai wannan lokaci dai ba za a kira kawunsa da suna kai tsaye mahaifinsa ba. Ba za a kira sa da suna mahaifinsa ba, sai dai a ce kawunsa. Wannan shine ka'ida da kuma tsari na addini na musulunci. Kamar dai yadda muka samu labarin mutuwar kawun jarumi Ibrahim Mai Shinku a jiya Talata, wanda aka gudanar da jana'izarsa tun a jiya. Da fatan dai muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kuma sa ya huta, sannan kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. To kaɗan dai daga cikin abin da ya faru kenan game da mutuwar kawun jarumi Ibrahim Mai Shinku. Sannan kuma masu kallon mu kada dai ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a Magana Ɗaya TV, wanda suke zakulo muku labarai da dumudumin su, kuma sannan suke nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan wasu lokutan ma dai har da wa'azantarwa. Sannan kuma kada ku manta dai ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda zai ba ku dama da zarar mun ɗora sabon aikinmu za ku gani a wayoyinku na hannu. Da wannan nake cewa sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin.